ku shiga manhaja ta YouTube ku rubuta Sa'a Dai TV ku yi mana subscribe ku taba ƙararrawa wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su. Hello? Hello, ina jinki. Gani na zo. To sai me? Ni za ki raina wa hankali. Mu yi magana da ke, ki ce ki ɗebo wasu, ki taho min da su. To wallahi tun da kika yi min haka, ki tabbata cewa ni ma sai na rama. Wallahi tallahi sai na saki wannan bidiyon kowa ya gan shi. Sai na sake shi. Na shiga uku. Ba ki shiga uku. Sai na saki bidiyon ma tukunna za ki shiga uku. Hello? Hello? Duk sharan kashi an baya ba ka sa'a, ba tare da ke ta yi wa rabu ba'a. Addini mafita ne ya barki, rike abinki maza ki kawo kanki. Matar so ɗabi'un tana da kirki, wa za ya so ya mallake ki. Matar so, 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 matar so. Mutumin nan shekaru amma ina tunanin zai da aka yi da shi ni ma na yi mamaki yadda aka yi da shi amma musu ta san me gidan mu ya ce lallai sai ya saki na saki ne saki amma kuma ba mu san me an zama ba za ka ci ubanka.
Assalamu alaikum. San da zuwa. Yawwa, malama wa aiki ake tai? Wallahi. Ina Hajiya? Tana ciki. Tana ciki? Okay. Kin ga bari dan baki wannan. Sai ki dan dinga amfani da su. A'a. Ai ba abin da nake nema a gidan nan da ban samu ba. Na sani haka ne gaskiya ne, amma ki karba zan ji daɗi sosai, kyauta ce daga gare ni. Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Halin kirki abar aikewa, mai kyawun hali sannan ga tarbiyya, ke ce matar so, sannan da haƙuri ga kuma tarin ilimi. Kin sa mun dai sa na buƙaci mazauna a nan da ke? Ban sani ba. Koyo na ganki a nutse ne irin yadda nake so in dinga ganin ki. Saboda kin sa hijabi. Hijabi a duniyar nan tamu kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ya fi wa dukkanin wata ƴa mata kyau. Da matan duniya za su gane da ƴan mata da sun daina sa mayafi. Saboda hijabi ya fi kyau. In kika sa zaki kake fito cikakkiyar mace mai kamala. Sannan dukkan wani saurayi da ba na gari ba zai tankare inda kike ba. Sannan kuma da a ce hijabi kike sawa da abin da ya faru da ke ba zai taɓa faruwa da ke ba. Da ba ki zo ki samu a cikin wannan razanan ba. Cikin wannan tashin hankalin da muke ciki. Ka san idan fa mace ta sa hijabin ta fi jin ta comfortable. Da ai biki gane hakan ba sai yanzu. Da kika saka. Da kin kalli madubi kin ganki, da kin yi mamaki. Kuma da mayafi kika sa wallahi ba za ki kyau ba. Ya kamata mata su gane. Su daina sa wani mayafi waye baya burgewa. Hijabi shine kin fi fitowa a masan ki. Kira na ake amma gaba da su. Kin gane me nake nufi ai? Hijabi ya fi yi wa kowace ƴa mace kyau a duniya. Mayafin nan baya yi. Shirme ne ki daina. Kawai dai ka san wani lokacin ne in mace ta sa hijabi sai ta ji zafi ya ishe ta. Ka ji matsalar ku ai shedan ne. Wannan duk shedan ne ke samu wannan rai. Amma wallahi tallahi hijabi ya fi muku kyau. Dan ni a ra'ayina ma inda na ga mace ba da hijabi ba ta burge ni. Sai in ji raina yana ɓaci. Ba kiran ka ake ba, ka ɗauka mana. Wannan ba daidai bane. Okay. Wannan ɗaga waya. Hello, salamu alaikum. Yawwa ina jin ka. To nawa suka ragi? Ai na ce a nemi ragi ko? Ba za su yi ragi ba shine gaskiyar magana? To kana ganin kai yayi hakan? To shikenan ba damuwa ba matsala za mu yi waya. Ba damuwa kai ka ce musu ba damuwa. Okay to za mu yi waya. Thank you. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف حياء من صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت الامرأة عقيرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا
يا زكريا إنا نبشرك لغلام مثله يحيى. حواء حواء حواء. Me kike yi tun azina kwala miki kira? Kallo nake yi. Kallo? Kallo kika zo dama cikin gidan nan? A'a. Na gama aikin da nake yi ne gaba ɗaya shine kuma sai na ga tibin a kunne shine yanzu na nake kallo. To ai aiki kika zo yi gidan nan ba wai hutu ba. Ni wuce ki je ki gyara min daki. Banza ƴar talakawa. Matar so a bar san kowa mai halin kirki a bar aikewa. Abokina ka san wani abu? Wai yarinyar nan ni za ta yi wa hauka? Ni za ta yi wa shirme? To me ya aka kenan? Mun yi da ita mun gama setting time da komai za ta kama wasu 'yan kuɗaɗe wa yarinyar nan kawai ta je ta haɗa sato da Abba da Allah. Kai tare kai yanzu kai kana ga Allah kawai na dana tarko na kawai in ce ki kamun kuɗi kawai sai in zauna kuma inda na ce ki zo ki same ni kuma in zauna a gurin. To yanzu ya za kai? Ai wannan yarinyar wadda ita da karnukan nata da duk wanda yake ba ta shawara wallahi tallahi sai na ba su mamu. Bidiyon za ka saki kenan? A'a. Banda bidiyo ba kafin bidiyo ma sai na tsula rashin mutunci na wallahi. Kai wannan sabgar dai ta zama babba sai dai kawai Allah ya kyauta. Hello? Yawwa ya aje ciki ne ka kace mu aje maka mota kuma tun an aje ta har yanzu baka zo. Ai tsaya ka ji kai hakuri. Yan kudaden ne ka san abubuwan ne duk babu kuɗi yanzu so nake dan hado kuɗi anan hado anan hada sai na so sai yanzu in kawo maka amma tunda nace zan zo in karɓi motar nan wallahi ka ajiye min ita na maka alƙawarin zan zo in dauka kai hakuri. Ka lalaka mala ka san maka kuɗin ka sa maka aje maka mota ai sai da baka ce aje maka mota ba in ka san maka kuɗi. Tsaya ka ji ka wannan motar ba ne muka ita ba akwai masu motar nan kuma a cikin wanda suke musamman nan akwai wanda suke da kuɗi cash muka neme ka so ka in baka sai ka ga mana. Hello? Ba damuwa ka je in ma zan tashi sai zan saya a wani wajen. Dole ce ta sashi ya zato an aminta da kai karkai hiyana an aminta da kai karkai hiyana aminin ka karka sashi. Sani ya aiki. Hawa kullum majali. Kice da asad dinnan sakali haka? Wallahi dama abincinka ne nace bari in kawo maka. Ni kuma? Duk wannan nawa ne? Hada lemu? Hawa kullum majali. Kai. Wannan namun zuku din nawa ne? Naka ne. Gaskiya dai na san wannan aikin ki ne. Ashe ni wato da na son wa kaina. Mugunta. Kamar yaya mugunta? Yo in da na son wa kaina mugunta. Kin manta lokacin da kuka zo gidan nan? Na hana ku shigowa. Ta inda nake shiga ba ta nake fita ba. Ashe ni ga ina arziki na yake. Kisa jacin akwai wata masifafiyar aiki da aka yi a gidan nan. Wata mai shagen ruwa. Idan ta yi abinci a gidan nan sai ta bai kowa ƙarshe sai ta kankaro kanzo sai ta zubo ta tara min kanzo shi ne abinci da gidan nan. Kiko ga hadda nama kundin gaskiya Hawa kullum madadin na gode wallahi. Allah ya kyauta. Ka alhamdulillah. To amma kuma Hawa kullum madadin ina son fa gaya miki wata magana.
kin fahimce ni? Kin ga gidan nan sai kin ba hankali. Kamar ya? Abin da yasa nace sai kin ba hankali, gidan ne akwai masu kirki akwai marasa kirki. Kuma kin ga ke ba kwace yanzu kike so ki karanci halayen gida. Kin ga da Umar da Hajiya wani mutanen arziki ne, ba su da wata matsala. Amma kin ga da wannan yarinyar da Alhaji wannan sai kin yi taka tsantsan da su. Na barin su ba da daɗi. To insha Allah za a kiyaye. Yanzu barin zo in shiga daga ciki. Hawa kullum madadin. Allah ya sake shigo gidan nan kenan. Kinji? Kai. Amin. Nagode. Yawwa. Ashe ni na so in sabauta kaina. Ni ga inda arziki na yake ne kuma ga inda nake jefa can daban. Sanna da haƙuri ga kuma tarin ilimi, ke ce matar so. Malama. Malama kuma. Warai da gaske. Ai na wuce na ji kina tare karatun Alƙur'ani mai girma. Ina malafin ka ce mai karamar ɗaliba. A'a, aikin wace ɗaliba. Wannan kira'a da kike rerawa ka. Ai sai dai babban malama, malamin ma babba. To ai in karatu mai daɗi ne, kai ne ya kamata a ce ma malami. Kamar yaya kenan? Saboda ni ma ina jin ka da raddari, kana ta rero karatun Alƙur'ani. Shi yasa ma na ce zan zo in roƙe ka in dinga zuwa tilawa. To me zai hana ba damuwa? Yawwa, dama ina son maka jaji. Na ji an ce wai an yi gobara a gurin oganninku ko a kasuwa. Gaskiya ne. Allah ya kyauta. Amin. Na gode sosai. Aki kika zo cikin gidan nan ko kuma hirar dan masu gida? Ke, me haka? Ina ga wanki da ita? Ha, da ruwa na har da tsaki na tuna dai ai na ga nan gidan da gidan ubana ne, sannan ina da rights in yi abin da nake so a ciki. A'a, dakta, na kuma zaki. Ina so ki san matsayinki a cikin gidan nan, ki gane cewa ke ba kowa bace a cikin gidan nan face yar aiki. Dan Allah abin da nake so da ke ki tsaya daidai matsayinki. Kin da ji me na ce miki? Bace min da gani. To ina gonki, rayuwarki kotawa. Na rantsi da girman Allah zan sassaba miki in kina miki wannan abu. Na shaga miki baki jiko, wallahi ranki sai ya baci. Kowar ke rena mutane, ke rena kowa. Shikenan. Girgo da nasihar uwa ba za ki tabe ba dan Hawa? Me kike yi ne? Wanke-wanke nake, amma na ma gama. To alhamdulillah. Kin san me nake so da ke? Yau mai gidan ya ce tuwon ɗanyen shinkafa yake so da kuɓewa. Da haka ki yi kokari yanzu ki je ki kintsa ki dauko mayafin ki zo ki tafi kasuwa. Maza ki je ki siyo mana cefa ne ko? Assalamu alaikum. Amin wa alaikum. Ajiya. Wallahi na dawo. Hawa? Na amsa ni da zuwa. Ki siyo duk abin da kika san ya dace. Kar ki zauna kin ji? Na sani. Cefa ne za ta je ta yi mana a kasuwa. Shi na ce ta yi sauri ta zo ta tafi kan rana ta yi. Okay, to ai kin ga damu ni ma zan ƙara fita kin ga sai in rage mata hanya. Na ga yanzu ka dawo gidan Umar. Wallahi ina son da dan ƙara fita yanzu. Na ce ta yi sauri ta zo ta tafi kan rana. Ki siyo duk abin da kika san ya dace.
Kar ki zauna kin ji? Maza ai sauri a dawo. To me kake so in ci? Labari nake so ki bani mana. To, labari kuma to ni wani labari nake da shi da zan baka? Ke ko kike da labari? Labarin kanki nake so ki bani. To, labari kuma? Labarin kaina. To, ni wata yarinya ce wanda na taso iyayen su rasu. Sun bar ni ban san kowa ba sai ka. Labari nake so ki bani mana. Shine kawai labari na. Labari kuma. Kinga iso ki. Ya ku kin ji? Ba da ma ina bata miki rai. Labari nake so ki bani mana. To, labari kuma. To mu shiga cikin tafi. Labari nake so ki bani. Baka sauka. Labari kuma. Ba ga inda ba. Akwai leda a cikin mota ta ko da shigo. To shike. Labari nake so ki bani. Wallahi. Ci gaba da musa. Labari kuma. Sabon salo. Kina sallah da usur. Ko yanzu zamanin mu yaushe aka irin wannan warkajabi. Kai da duba haka. Ko ni da na samu da Allah da ina ya karaɗe. Labari kuma. To alaje yana da Allah. Allah ya gani haka. Kuma ba. Haba yaya. Wannan abin da kake yi fa janyo mana abin kunya kake yi. Ban gane gani nake janyo mana ba. Ka za ka dinga yawo da 'yar aiki. Wai ke bin kika dauke duniya ne da. Ba kamar yadda ka dauke ta ba. Kawai sai ka dinga biyo 'yar aiki har kana yawo da ita. Idan ba mu shigo mana da riya ba ko kake so ni. Ke kin dauke girman kai kin sa kanki kina ta shiri. To wannan abin da yake ba daidai bane. Mutum dan adam bai daraja ki dinga biya haka. Da tana yi aiki. Ke ma din ai ba kike yi kanki ba. Kasawa aka kika dauka. Hauwa. Na'am. Me yake dafa ne? So miyan kuɓewa ne. Kalla, in kin gama dafa tuwo, zo ki sami zan faɗa miki abin da zan ci sai ki dafa mu. Ani ba zan ci wani tuwo. Assalamu alaikum. Sannu da zuwa. Yau sannu. Na ce ina hajiyan ita take? Tana ciki. Take can ciki? Eh. Yanzu fa nake tambayar ki ake ce kina cikin ɗaki. Ta ce ni kina ciki. Lafiya alhamdulillah.
Lafiya kalau lillah sannu. To kya same ni a cikin? Na gama yanzu. Maganar girkin fa. Dama Aisha shi ce ina ma abin da nake yi na faɗa mata sai ta gaya ma abin da take so in faɗa mata. Girki? Duk wanda kika yi a gida kuma fa? Ta ce ba ta ci tuwo ba. Za ta ci tuwo ba? Ba na son sakarcin banza. Ita fiye kike je ki huta kin ji ko? Kin tsaya? Na ce ki tafiya ki je ki huta in ta tambaye ki wa ya hana ki girka mata ki ce ni na hana. Kin yi riko da nasihar uwa ba za ki taɓe ba, don haka mugu a kanki ba zai yi nasara ba. Yadda muka da shi, ina gana haka na ce to, dan yau ba iya masa kawai sai ne sauri ne wuf na datse hanyar. Gaskiya ne, to Allah ya tabbatar dai da alkhairi. Ai duk wanda ya ce da kai ya fi ka wayo ko yake maka wani kwanta-kwanta, to kai kuma yi dabarun da zaka nuna masa cewar wannan wayan nasa ragagge. Haka ne, gaskiya ne. Wa alaikum salam. Sannun kai na gajiya. Kana lafiya? Ya gida. Masha Allah. An fito. Kafin ka fita zo ka zauna a nan. Dama yana son ganin ka. Shawara ce muka gama yi ni da mahaifiyarka. Ka dai gama karatu yanzu. Kuma duk alamu sun nuna cewar za ka iya jan ragamar komai yanzu a rayuwa. Kuma ni na san wa na haifa. Don haka ina ganin cewar lokaci ya yi da kai ma za a buɗa maka ka shiga cikin kasuwanci na kai kane ka koya ka koyar ka samu abin duniya. To shikenan dadi. Na gode Allah ya saka da alkhairi kuma ina fatan Allah ya bani ikon yan ɗauka. A nan gurin ina so in gaya maka cewar zan baka jari mai ƙarfi. Sannan kuma zan haɗa ka da duk wasu abokan kasuwanci na. Haka zalika akwai kamfani da nake mu'amala da shi a China. Ya kamata a ce yanzu na ban maka wannan ragamar ka ci gaba da hulɗa da su, zan kuma koya maka wasu sirrika da baka sani ba na kasuwanci. So nake ka fice sa'a. So nake ka zamo ni a cikin kasuwa. Amma fa ka sani sai ka ƙara nutsuwa, sai ka ƙara bi a hankali, sai kuma ka ƙara taka tsantsan musamman da abokai wanda ba ni da wani tantama a kanka. Duk za ka iya gujewa sharrukansu kuma na san za ka iya bakin ƙoƙarinka. Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya sa a fara kuma a sa'a. Amin. Mama, a tana da addu'a gugun dadi. Ba matsala. Umar ni na san ba ni da haufi a kanka. Na san waye kai. To amma dai wannan amanar da aka baka sai kai kokari ka kula ka rike ta da kyau. Kuma ka iya zama da mutane, ka iya mu'amala, ka zama mai riƙon gaskiya da amana. Saboda duk abin da mutum zai yi a harkarsa idan dai babu amana a ciki kuma ba gaskiya, ba zai taɓa samun abin da yake bukata ba a rayuwa. Kar ka ga cewa ko dukiyar mahaifinka ce. Ka rinka abin da kaga dama kana izgilanci, ka nemi mutane wulakanci, ka nemi musu abubuwa da bai kamata ba. Duk da na san ba halinka bane ba, to kar ka yadda kuɗi su saka ka zama haka ko kana ga wata dama Allah ya baka. Allah ubangiji ya taya ka riko, kuma muna ci gaba da taya ka addu'a. Duk inda ka je ka kwantar da kai ka zama mai biyayya don ka mori abin da Allah ya sa za ka amfana a wajen. Ba komai. Ni dai ina so ka kula, ka nutsu, ka hankalta, ka kuma gane cewa rayuwa ce. Idan ta ma ta zo, to mutum ya bi ta yadda ya kamata. Ya amfani da ita ba. Allah ya sa mu dace. Amin ya Allah. Tashi ka je. Sai ka dawo.
Ke da bar ƙawata. Ai na yi nadama sanin Faruk a rayuwata. Na ɗauki so da yadda gaba ɗaya na bashi zuciyata. Ashe shi abin ba haka yake a wurinsa ba. Ai ni karan kaina na tsine wa soyayyar ki da ke da Faruk. Ba shi da wani buri face ganin ya cutar da ni. In dai irin soyayya ke da Faruk domin ba ta da wata amfani sannan ba ta da wata rana. Ke dai bari. Ai na shiga tashin hankali da ban taɓa shiga ba a rayuwata tun da uwata ta haife ni. Ai yanzu dan ma ba tsira ci kai ba domin daji bai gama ci da wuta ba. Kin ga ba awa kwara barka ba. Daga ni har kifa mun sa halin Faruk domin Faruk shukumin mutum ne. Allah ne kaɗai ya san me yake saka a zuciyar shi. Ina tabbacin shirin nan da ya ba na banza ba ne. Na shiga uku. Yanzu me abin yi ƙawata? Ai idan ya san wata bai san wata ba, ke dai ko ki zauna cikin shiri domin yanzu ne ma wasan zai fara. Ban fahimce ki ba, ya zan kenan yanzu? Kin ga wannan maganar ba ta waya ba ce ba. In na shigo Kano dole mu haɗu. Wannan shef komai sauki sai kin zo. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم ألف لام ألف لام الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام والله عزيز ذو انتقام. ما شاء الله. Gaskiya hawa kina kokari sosai. Allah ya albarka. Yau ina so ne mana nasiha ne akan riƙon amana. Riƙon amana abu ne mai girma saboda ya zo a hadisi ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alamomin munafiki guda uku ne. Na ɗaya shine idan ya zance sai ya karya. Na biyu idan ya alƙawari sai ya saba. Na uku idan aka amince masa sai ya ha'inci. Dukkanin wanda yake wannan halayya to ya sani ina ɗaya daga cikin munafikai. Kuma munafikai an saukar da sura guda a cikin alƙur'ani, suratul munafiqun, akan su. Allah kawar da mu daga aikata wannan aiki. Sannan ya zo a sira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har waɗanda ba musulmai ba suna zuwa suna ba shi amana kuma yana riƙe wannan amana. Hasali ma har sai da suka zo suka sa masa suna al-amin, ma'ana amintacce, saboda tsagwagar riƙon amanarsa. Allah ya ba mu ikon koyi da hali na shugaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya ƙara mana soyayya annabi. Kina ƙoƙari sosai. Allah ya samu dace. Saboda a wannan zamanin
Ban faɗa miki cewa idan kin ga abin da kike dafa min abinci ba? Kin faɗa. Okay, to uban me ya hana ki ko kuwa kina so ki ce min wuyanki ya isa yanka kin fara bijirewa umarni na? Ba haka bane, Hajiya ce ina na gama. Hajiya? da nasihar uwa ba za ki tabe ba don haka matar so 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 duk sharan kashi an baya ba ka sa'a ba tare da ke ta yi wa rabu ba addini mafita ne ya wanki rike abinki maza ki kawo kanki matar so ɗabi'un tana da kirki wa za ya so ya mallake ki matar so matar so so matar so matar so matar so matar so matar so matar so kai yanzu ni ya Umar zai mara akan wannan kazamar yar aikin tabbas na fahimci geso ya ta sa shi mai har tana nema ta raba shi da hankalinsa to wallahi sai na yi duk abin da zan yi don in daƙile soyayya da a ce ina nan da bai miki barazana akan wani shegen bidiyo ba. Ba wannan ba, yanzu menene mafita? Kwantar da hankalinki, ina mai tabbatar miki ko ƙarƙashin ƙasa ya shiga wallahi sai na nemo shi sai ya san shayi ruwa ne. Aikin san da yake na faɗa wa yayana ya Umar ya haɗa kai da wani abokinsa police. An yi shiri an gama shiri rimi in gaya miki za a je a kamo shi da yake dila ne sarkin wayo tuni sai ya gano shirin mu. Ina mai gaya miki ina mai tabbatar miki ba za ku taɓa iya kama Faruk ba. Ni na san shi don haka ɗan iska shi ya zama oyan ɗan iska. Ne miki alƙawari ina mai tabbatar miki sai na yi maganin Faruk. Amma ta wace hanya kenan? Ke dai kawai ki tsaya ki kallo. Haka ne to me yasa da nace ka nuna min hotonta a waya kake nuna min? Sai da fa na gaya miki cewa a dangi na kaka babu wanda zan nuna miki a hoto. Sai dai ku haɗu kiri da mu. Tun daga kan kanwata har zuwa sauran duk sai na kai ki ga ido da ido kun ga juna. To shikenan. Dan Allah ko zaka sake kiranta dan ni yau na tsago in ga kanwar da yayanta yake matukar son sa har yake yawan magana ta a bakin shi.
shiga na ta kallon wayan ba, jira nake in ga ta kira kawai. Hello? What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha. To ku ce da ita asibiti, gani nan zuwa, gani nan. Me faru? Umman mu ce wallahi jikinta ya tashi. Har an fashe da kuka an ɗauka mata mutu, ashe doguwar su mata yi, shine yanzu suka kira ni za a kai ta asibiti. A to ai bai kamata ki zauna ba, mu je asibitin. Kwarai kuwa, duk da ban daɗe da farfaɗowa daga dubban jinya da na shiga akan soyayya ba. A yanzu haka ina cikin wani yanayi sakamakon na kamu da soyayya ba. Ina so ki taimaka ki so ni, ki ga nake rayuwa da ni a matsayin soyayya. Amma ko na amince da soyayyarka, kana tunanin abu ne mai yiwuwa? To me yasa? Kowace mace za ta so a ci ta same ka a matsayin mijinta. Amma gaskiya ina fargaban faɗawa soyayyarka. Saboda ni da kai abubuwa ne mabambanta. Ta bangaren asalinmu da kuma wadatanmu. Ni 'yar aiki ne makaskanciya. Ban cancanci zama matarka ba. Matar so ake yin aure. A zai yi, sai dai in ke ce ba ki so. Idan na ce ba na son ka na maka ƙarya, kuma in ne ƙarya na tabbatar Allah zai hukunta ni. Amma ba na ganin wannan abin mai yiwuwa ne. Kada mu yaudari kanmu. Umar, kuma mu bar wannan magana. Ki asali kika duba. Ni kuma rayuwa na duba. Matar so nutsuwar ke muke duba. Ke kuɗi kika duba. Ni kuma tarbiyya na duba. Ke duniya kika duba. Ni kuma lahira na duba. Dan Allah yana mai roƙonki. Ki taimaka ki amshi goban barana. Hawwa. Ai da wannan san za a rana wai an saci zanin mu a daman na san banza ba ta kai zo mu kasuwa. Ai tun da aka iya daga hannun ka kamare ni, na san cewa da walakin gora a ni. Kai yanzu lalacewar ta har ta kai lalacewar sa wacce za ka yi sari ka siyo yar aiki? Yar aiki wulakantacciya, yar talakawa, kaskantacciya. Mariya ne asara, an faɗo wallahi. Sannan kuma ka sani wallahi ba za mu bari ka aure shi. Saboda ke zaki zo na min da ita. Na ce ke zaki zo na min da ita. To sai ki ana na auren ta in ke zaki zo na ita. Wallahi tallahi to ba za ka aure ta ba. Ke kuma kaska ra'u mai jini. Wato dama wannan shine shirin ki. Ki shigo gidan masu kuɗi, ki sace zuciyar dan masu kuɗi ki aure shi dan a dandala arziki. Ke dakatan ba kai nake ba. To wallahi kin yi kuskure. Kin yi kuskure shigowa gidan nan. Sai kin ɗanɗana kudarki a cikin gidan nan a yau ba wai sai gobe ba.
ba za ki tabe ba. Dan haka mugu akan ki ba zai yi nasara ba. Matar so ba ta yi kama da tozarci ba. Ka ba ta kula ba wai ka rusa tarbiyyar ta ba. Matar so kunga abar son kowa. Matar so, matar so, matar so mai rikon addini ce son kowa. Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.